Kana nufin abin da ka gani din ni ban gan shi ba? Budurwarka ce ta zo wucewa. Shi ne wai ka ɓuya saboda kana tsoronta. Nonsense. Ƙwaƙwalwar ce a doɗe. Kamar taki? Rabin jiki. Anyone? Ai, in ba shi kawai. Wurin na wallahi ina son yanzu. Mata sun yawa. Yamadawa Film Production. Da Allah kana so kai mana binci ma duk baka iya. Rabin jiki. Salamu alaikum. Daga wajen malamin nan yake da Allah ya kafi sunayen yan assignment din da ya bayar na group assignment da Allah sai kowa zai duba sunayen sa na group assignment din. Ya ba za ka nemi sana'a ba. Ai ba sai mun yanke ma hannu wallahi mun. Ka ji ko ga da Allah kai mai magana. Rabin jiki. It is the love of one girl between the student and lecturer. They love each other and her interpair. Find out in Rabin jiki. Wato a duniya bana jin daɗin lokaci in dai ba ma tare da ke shine mu murmushi da wannan fararen haƙoran naki. She loves him, like him, want to live with him. Fararen haƙora ai sai naka. Kai da Allah ya shirya masu tamkar casbin lu'ulu'u. Zan so in shafe rayuwata ina kallon kyakkyawar halittarka. Rabin jiki. Kai ni bago wallahi dan kai ta makaranta wallahi garan mata aure. Tashi kullun sai biyan kuɗin makaranta sai zuwa late coming. Wallahi ko fahimta ba na yi. Allah sarki ƙawata, ni da na kai ɗana college. Gwara na bashi yana jarin bola ko ya samu kuɗin kashewa ko kuma na siyan kaya. Supervisory Director A.H. Urayi. Are you in this class? Yes sir. Can you come by this time? Sorry, did it for first No time. problem. Go and sit down. It's your own. Follow myself my own time. Rabin jiki. Produced by Samina Obama Turari. Executive Producer Abdusalam A. Yamadawa. Co-producer Sadiq Namaaiki. Editor Yusuf Habib Mped. Gara. Ba ma wannan ba. Ya kamata ka samu sa'adatu magana. Na same ta baka ce wallahi in dai akan in same ta ne wallahi gara mu faɗi kwasa. Da ma haka nake so. They are always fighting, rejecting, backbiting and conflict. Kaji. In duk abin da abokina ya faɗa da gaskiya ne kuma wallahi a rai da ma har cikin zuciyata abin ya baka. Rabin jiki. Abokina ka ga dai ɗin ta ba. Da an ce kuma ta bari ta zo zan yi maganin kai. Hap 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 hap. Rabin jiki. Gani faɗa min abin da za ka faɗa min. Ban gane ba ko kuma ke gaya min abin da zaki gaya min ba? Ka ga malam, ka ce in zo mu yi magana. Ni ne na ce ki zo mu yi magana? Waye ce ina neman ki? Ni ne na ce kana neman ta. Ni kuma ni ne na ce yana neman ki. What? Da Allah me ya haɗa ku da Sa'adatu ne? Caps. Ka gan su kamar mata da miji. Me suke yi? Daga kai ki ga abun mamaki. Wai daman da mu kuke ai na zaci bakin ku ne haka. Na rantse da Allah sai na kashe ki. Na kashe ka ni ma in kashe kaina. Sai na kashe ki gaba ɗaya. Written and directed by the Golden Icon Director Isa Jifre. Go to YouTube, search for the channel, press subscribe and notification bell hidden to your screen soon next.